To alhamdulillah jama'a, ga ni ga yallaɓai sarki mai Kano, sarki mai FKD. Kun san kwanaki na bidiyo na ce mashi ga kaya nan ina so ya siya, in ma ba zai siya ba zan je in bayar sadaka kuma zai bada kuɗi. To kusan abin da za ku mamaki, wallahi azim ya yi ciniki ya sai kaya hannun naira 300,000. Zan samu ku receipt yanzu za ku gan shi. Saboda haka ya labi Allah saka a kai riga shi dan na kama mai package din shi da taliya yan Hausa da dan wake da alkama da masara duka gashi na kuma kowanne da hotunan shi a ciki. So da kai labi gashi dan na kawo maka. To na gode Allah ya saka da alheri. Amin. Wato masu kallon mu abin da ake so dama shine matasa su rika yi su dogaro da kansu ya kasance suna da abin yi kuma gaskiya wannan salo da Sahir ya fito da shi ya burge ni matuka. Da Allah da Annabi abin da za ku mana na soyayya ɗaya shine ku rika siyan kayayyakinsa kamar da ku gani za a iya oda za a kai gida in kuma kuna so ku zo office ne ku same shi a siya duk garin da kuke ma ko ƙasar da kuke za a iya kai wannan an kuka yi shi kun ga mai mana komai gaskiya ne godiya nake kwarai sa Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka kun gani na kawo mai so yallaɓai is a kind hearted person. Allah ya saka ma da alkhairi. Kuna gani ko sisi ban biya shi ba wallahi kwabo ban biya ni ma na karɓi kuɗaɗe a hannunsa sannan kuma aka mun talla to kun ga a ce mutum kamar Ali Nuhu ya rike brand ɗinka ko kayanka ya tallata kuma ya ce a sai kayanka which is zai costing naka millions of naira kafin ka samu wannan privilege a gurin shi so ya mun free of charge kuma ya karfafe ni sannan ya bani naira 300,000 ya ce gashi to kun ga wannan abin ba abin da ce sai dai Allah ya saka mai da alkhairi Allah ya shiga lamuranka Allah ya baka akan wannan matakin na sarauta mu da mun bi na gode sa Allah saka da alkhairi thank you so much sir na gode yanzu sai mu ya dike nan ka kwatin